na sani cewa kowa yana ƙoƙarin ya kiyaye al'adunsa, ya kiyaye kansa, ya kula da kansa, kada ya samu wata matsala ko wataƙila baya son reni ko baya so ya rinƙa damun mutane ko kuma shi yana da harkokin gabansa, karatu ya masa yawa da sauran abubuwa waɗanda za su sa mutum ya ji cewa kamar shi rayuwarsa shi kaɗai zai yi yayin da ya samu scholarship yake karatu a ƙasashen waje. To a gaskiya wannan tsari ɗin duk da cewa na san ana yi ne saboda komai ya tafi daidai, mutum ya mayar da hankali akan abin da ya fi muhimmanci, duk da haka kuma kamar yadda aka faɗa idan kana da kyau ka ƙara da wanka ko idan kina da kyau ki ƙara da wanka. Gina alaƙa musamman da makaranta, 'yan ajinku, malamai da sauran jama'a waɗanda za ku iya gamuwa da su wataƙila ba ma a makaranta ba walau ko wajen bauta ko a masallaci ne ko a church ne ko wataƙila a wajen sayayya ne ko a wani waje dai ko wataƙila a gym ko wani wajen exercise ko wani filin ƙwallo. Akan gina waɗannan alaƙan matuƙan ba tirsasawa aka yi ba, matsa hannu aka yi ba, alaƙa wanda ya faru kawai ya zo ne kawai sai ya faru, to abu ne wanda yake da amfani kuma shi ne yake ƙara taimakon mutum wajen ya saba da ƙasan, domin wani lokacin ana shiga yanayi na kaman kaɗaici. To sanin jama'a yana taimakawa wajen rage wannan kaɗaicin ta yanda za ka rinƙa samun wanda za ku na iya yin magana wataƙila ko wani damuwa ya dame ka za ka iya samu ka masa magana ko ka mata magana, domin wani lokacin idan aka je karatu a waɗannan guraren ana iya samun kaɗaici matuƙa kuma ka ga ya zo ya fara damun mutum. Amma idan mutum ya samu ya ɗan giggina waɗannan alaƙun zai samu ya ɗan koka batutuwa da mutane ta yanda matsaloli da suke damunsa ba zai ji cewa kamar shi kaɗai ba ne, zai ji cewa wani ma yana da irin wannan matsalar, sai su haɗu su magance kuma kawai dai su tattauna domin samun sauƙi a zuciyarsu. Don haka idan an samu scholarship ana karatu a ƙasashen Turai da Amurka, a yi ƙoƙari wajen gina alaƙa da kyautata alaƙa da sauran jama'a ta yanda za a samu kaman abin da ake ce ma community na mutane waɗanda a koda yaushe wani abu ya faru za a iya tuntuɓar su domin samun sauƙi.